ya mashal sai kai gwamnan muna Bauchi APC ta dawo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Sadisu Abdulmumini Usman MNI, kuma tsohon permanent secretary kuma tsohon PPS na gwamnoni guda uku, daga kan Ahmadu Mu'azu da Isa Guda da kuma MA Abubakar. Kai sabon gwamnan yan Bauchi, wai zo mai al'umma, mai maza kuma mai mata. Alhamdulillahi, wannan tafiya tamu ta Air Marshal Ambassador Sadiq Baba Abubakar tafiya ce wacce ike zamu ce nufin Allah ne. Bayan haka kuma muna yi wa Allah godiya da jama'ar mutanen Bauchi gaba ɗaya wanda suka yi yunƙuri tun kafin ma ya bar aikinsa na soja. Mutane sun yi ta kiraye-kiraye cewa suna so wannan bawan Allah ya zo ya tsaya a gwamna. To amma mu a lokacin wanda muke makusantansa muka ga cewa da shaura ya bari sai ya gama assignment ɗin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bashi, in kuma ya sake bashi wani to inda dama to kuma sai ya zo ya sake zama ya yi tunani ya ga ta wanda ɓangare kuma zai ci gaba da taimakawa al'umma. Bauchi sabuwa APC muna maraba. Musa duk iya washe na gwamna za mu zaɓa, shi muke kira Bauchi ba za mu ɗaugara.